mun saka rigar aro shuka kai din san ba za ka zama baya ba zaman duniya mun saka rigar aro shuka kai din san ba za ka zama baya ba zama mai gaskiya kama fara ka iyo shi cikin safiya ni aiki na kairi a cikin duniya shawara ta saukar mu biye zuciya biyu bautar Allahu gwani na daya a kiyama ba za mu zama baya ba Zalunci ya zama abin maramari ya yi yawa a cikinsa muke ayari kan haƙƙin mutum Allah bai haƙuri har abada san ba zai manta shi ba Daga fari alkhairi idan ka gino daga ƙarshe shine ya kayin ɗanɗano biyu bautar Allah nasara na gano daga kauce ƙarshen ta ba ka tsira ba Sharan ɗan Adam ya zama ba aibu ba da musibu da yawa da fasa'ir guba a tsakanin mu al'umma ba mu farga ba a hasashe laifin mu ba sa buya ba ku yi azaba in mun mutu ba mu tuba ba mutuwa aya ce a batun gaskiya Kisa kukan ida har zuciya In haka ne to san kalmi shariya Na yi roƙo mi yi biyayya bai ɗaya Ga iyaye Jamil ɗan bene magiya Allah haɗa mu aljanna baki ɗaya Kadaɗe mu yawan juriya Don shi wani da rasuli nake tutiya Abban binta manzo na mai gaskiya